Shin ka san cewa wasu daga cikin 'ya'yan manyan jaruman Kano sun riga sun kai munzalin aure amma har yanzu ba kowa ya san su ba? A cikin wannan bidiyo zan nuna maka jerin guda 6 na 'ya'yan jaruman Kano da suka girma sosai har sun kai matsayin yin aure, kuma na ɗaya zai baka matuƙar mamaki sosai. Kada ka kuskura ka fita ko ina domin na ƙarshe shine mafi ɗaukar hankali. Idan baka yi subscribe ba yanzu ne lokaci, domin irin waɗannan bayanai masu ƙayatarwa ba za ka same su ko ina idan ba a wannan tashar tamu ba. Mu fara kai tsaye. A namba ta 6 muna da Aisha Sharif Momo. Amma kafin mu kai ga manyan sunaye, ka fara da wannan. Aisha Sharif Momo na daga cikin 'ya'yan jaruman Kano da suke rayuwa cikin nutsuwa sosai, duk da bata yawan bayyana ba, amma gaskiya ita ma ta kai matsayin aure. Masoya da dama suna mamakin yadda lokaci ya wuce yarinyar ta zama budurwa. A namba ta 5 muna da Hassana Aminu Sharif, wadda aka kira da Ahlam. Yanzu fa abubuwa suna ƙara zafi. Hassana Alham ta girma cikin farin jini tun tana ƙarama. Yanzu kuma ta zama cikakkiyar budurwa mai kyau da kamala. Mutane da dama suna cewa aurenta yana kusa sosai. A namba ta 4 muna da Imam Sani Musa Danja. Wannan sunan da zaka ji yanzu ba ƙaramin suna bane a Kannywood. Imam yar Sani Musa Danja tana cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankali. Ta girma cikin shahara amma tana da nutsuwa sosai. Yanzu haka ta kai munzalin aure, kuma mutane suna jiran babban labari daga gare ta. A namba ta 3 muna da Amal Mai Shinku. Ka tabbatar ka tsaya domin abubuwa suna ƙara ban mamaki. Amal Mai Shinku tana ɗaya daga cikin 'ya'yan jaruman Kano da suka zama abin so a idon mutane. Tana da kyakkyawar mu'amala da hali mai kyau. Yanzu haka ta kai matsayin aure, kuma mutane suna sha'awar sanin wane ne zai aure ta. A namba ta 2 muna da Fatima Ali Nuhu. Wannan kuma kusan kowa ya santa. Fatima 'yar sarkin Kannywood Ali Nuhu ta shahara saboda nutsuwa da tarbiyya. Yanzu haka ta kai munzalin aure, amma har yanzu babu cikakken bayani kan aurenta. Masoya suna ta tambaya yaushe ne. A namba ta 1 muna da Amira Umma Shehu. Ga wanda ya fi ɗaukar hankali a jerinmu. Amira 'yar Umma Shehu ita ce wacce mutane da yawa suke magana a kanta a yanzu. Ta girma ta zama kyakkyawar budurwa mai cike da kamala, kuma gaskiya tana daga cikin waɗanda a kowane lokaci za a iya jin labarin aurensu. To, waɗannan su ne jerin 'ya'yan jaruman Kannywood guda 6 da suka yi munzalin aure. Amma yanzu tambayar a gare ku ita ce, wace ce kake ganin za ta fara aure? Rubuta mana ra'ayinka a comments. Kada ka manta ka yi liking, ka yi share, sannan ka yi subscribing domin ƙarin irin waɗannan bidiyo masu ƙayatarwa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ni naku Sadiq Abdullahi Musawa ake ce muku sai anjima. Wassalam.